Me ya faru? Yaya. Kisa abu da na faru kwa? Allah to you. Allah, God done already show us the way of success now. Allah ya kawo hanya da zamu fita daga wala. Amma ki shiru. Musa kada makota mun wani je ci banza. Akwai wanda sun zo. Ana yi garabasa. Garabasa. Zamu ci banza kenan. Yanzu kudi da na nuna. Ya kudi na gurin ki. Zai mu hada. Zai mu kai idan kika 10,000 sai a baka 20,000. Idan ka kai 20,000 a baka 30,000. Idan ka kai 30 a baka 60. To ani ba ni da kuɗin ban da kuɗin adashin mutane. Ka shi da ki ba ke ma. Wannan ai fa wannan ne. Ya za a ce ka kai 10 a baka 20, ka kai 20 a baka 30. Ai wannan fa wannan ne. Wannan fa wannan mutu kuɗin mutane a bani kai in zo in rasa inda zan sa kaina. Allah ka arziki kuma ka biki shiki wannan. Ni na sani ni ko nake son arzikin nan. To bari ga miki wannan turawa ne dige ka san wace an bada kudi a banza a wofi an ce kowa ta muke mu. Sai da sun kona ba me gari ma so min biki shi. Anya wayannan mutanen ba yan fo wannan bane. In ki ga motar da yanzu na shiga. O suno papati ne du ona na memetiya. Makati ne keke ma buburu mana biya the money all for ground give you. Bash. We don't read. Allah. Oh, kakao kudi mutane ada kada don't worry. Bring him money. Gaje ka doka. Allah ya kawo. Me gida ina tunani kar ka zo ka hada ni jajan. Idan rigima ya dawo na sai da chemist fa. Na sai da chemist na ba. Na sai da komi na ba. Duka na ada kudi. Chemist wetin chemist dey now. Ni na sai da chemist kina magana kai ni kudi na. Ade ko. Ai da mani ne ban kai maki ba. Kwana baya na kai 10,000 na kai 5,000 an bani 10,000. Kai me gida. Ina tunanin wayannan mutanen fa kafa yan 419 ne fa. Su zo su haɗa ni da kai ba da mutane fa. To benin ga miki. Me gida kuɗin nan hannu da hannu fa ni da kai fa. Ka saki kudi. Hannu da hannu fa kuɗin nan fa ni da kai fa. Yanzu da na baka nawa za a kawo min? Na wani nan 20,000. Nan 20,000. 20 ne za ka miki 40. 40 za ka miki. Oku no na zai. Beg na. Benga me idan na fatiga da dindiri na kinga kudi na. To ni na kai 5,000 an ba ni 10,000. Ai na test ne. O suna miya baba ce. Allah maka noro. O suno fa. O suno. Ai kana da na ya alkawari. Na ce zan dawo. Ina tashi dawo. Saboda ina da bukatan kudi. Duk gari na idan akwai wanda ana bukatan kudi kamar ni. Babu. Haka ne. Shi yasa na ce zai kawo kudi baba. Saboda ido na gani wannan babban kudi bai fita da shi ba. Manufashi na sama hankali na tashi sosai. To yanzu dai nawa kawo? Yanzu na kawo kudi. Akwai kudi na. To nawa ne? Akwai na matana. Idan akwai wanda ya kamata ku taimaka garin nan. Bayana ni haka ne. Sai da kun zo garin nan. Ni ne na fara gani kun fara gani. Gaskiya ne. Kuma da na san kun zo da irin wannan. Allah ba zai ya dauke. Allah ba zai kai ku da gidanka za mu sauka. Mu da gidanka ma za mu sauka. Ko yanzu ma beleti ba za a yi kuma. A yanzu kuma mutanen gari sun sai mutanen gari ai sun sai kwa. Su dauka harkar ba matsala. Wallahi da gidan to yi bayanin kai da shin yanzu na sai da chemist na ba. Na sai da abubuwa duk abu da na shi na gare na sai da. Very good. Thank you very much. You mean business? Yes. Very well. Yes. I mean business very well. Okay. Very well. Okay to. And akwai kudi na 185. Amma na cire biya din a guri da. Akwai kudi mata na 20,000. Shi ne na da 200,000. Ja. Okay. 200,000 naira cash. Kagin shi na. Yanzu wannan. Idan na sa wannan. Idan na sa 200,000 naira. Nawa ne zai amsa ki nan? Jabamar. 400,000 naira zaka. After 1 week. 400,000 naira cash. Confirm. Idan na sa 400,000 naira din a sati din. Na bai shi ya kai wani sati kuma. Nawa ne zai amsa? Jabamar. A tafa. 800,000 naira. Yawwa. Ashe Allah na rabu na da riba ziki a kasa na. Sosai ma kuwa. 800,000 naira. Idan ban dauki ko ba 800,000 na saka maku nan. An bai shi ya kara sati da na wasan gaba. Goga mata. Girza.
Hey! No, 1,600,000 naira. 1,600,000 naira. 1,600,000 naira. Yes. Yanzu to kai in bai shi haka ina son kare zan kara. Idan na doki 600,000 naira na saka 1 million naira nawa kenan zan dauka. Ya zama 2 million naira. Hey! Yes. 2 million naira. 2 million naira. So idan na hashi 600,000 na bari miliyan daya zai hashi miliyan 2 kenan a sati hudu kenan. Yes. To yanzu gashi nan yanzu a cire mini 600,000 naira din sama din na sagyo. No, saboda ai yanzu abin ya zamanta cewa dole sai an je an kai wa kamfani. Kuma dole sai kudinka inji ya sansana sannan kudinka su fita. Idan inji bai sansana ba kwamfuta ba ta ga hotonka ba in muka zo muka fitar da kudi ya zama mai so yes mahandama. Sign nan. To Kai signing. yanzu sign na wancan. Na wannan kuɗi. Kai da kyau ba. In case. What? No. Wanda ya sa haka. Idan ka dawo ai tun da ya ƙara kuɗi Yawwa. a ƙara ɗaukan hotonsa. Ya A ɗauki ɗauki hotonsa shi. saboda ya zama talinka. Kaga ka zama talinka. Za da kyau suna ke. Za da kyau tana. Okay. Ba ima ba. Kasi da hannu ka yana bakin ciki. Kasi da hannu ka yana. Ya hakuri, ya hakuri. Passport. Okay. Ba a ɗauka da kuɗi aiki. Ba da kuɗin ba. Okay. Sai ka zo ka karbi 2 million sai a haɗa sai a haɗa da kuɗin Sai a ɗauke ka. tunda wannan na mutane ne. Ko mutuwa mutum ya yi na hala ya mutu bai dawo. Ema. Ko mutuwa Amma mutum ga ya yi. kuɗinka ba za su dawo. Kuɗinka ba za su dawo ba. Za su dawo kuɗinka ba. Tsaya. Kana jin kana ganin yadda muka shago da kai kuma nake son ka. Ina ganin kawai kai gida a garin nan. Kaga dalilin kai sa na kuwa duk samari. Gida a garin nan. To, amma Nana, na ji fa kishin fa a garin nan cewa an miki baiko. A'a, tun yaushe na sa aka mai da kuɗin nan. A tsaya da yanzu. Ko da yaudara ka fike su. Kai, ko ba ka suna ne. To ani idan bana son abu Nana, bana kallon shi so biyu. Idan na raina kasuwa ni ko sautu ba ne mata. To, Nazifi, zan so a ce kafin ka tafi an sa ranar mu. Sauri haka Nana? Sauri haka fa ka ce. To Nana abin da nake so ki fahimta shi. Ba wai ba zan so hakan ba ne, amma ni ba ni da daman da zan iya aiwatar da haka. Saboda babu wani abu da yake yiwa na aure sai da magabata. To yanzu kin ga sai na koma gida na sanar da iyayena na samu wanda nake so su zo su sami iyayenki su yi magana sannan a fara magana. Amma ni ba ni da wannan yi. To da ya za a yi in san ka tafi balle waɗanda za su kawo min kuɗin auren. To haka ne, hanya ɗaya ne. Shi ne zan siya miki ƙaramar waya kafin in tafi. In so idan na tafi za mu riƙa waya da ke har zuwa wannan lokaci. Kai, waya fa ka ce? Anya, malam gaskiya ba zai ban rike waya ba, kai ka sani ba zai ban na ba. Babu komai, ni zan samu malam. Inda har ya tabbatar da cewa ni na zo da niyyar auren ki, zai bari ki magana da mijinki. Ko? Haka za a yi ko? Kai ka da dabara. Yanzu tafiya za ka yi? Zan tafi saboda abokanai na ba san ma na fita ba. Su kasu zo su ta nima na su ɗauka na bata da kin san kawai na lungu yayi yawa. Gaskiya yau dai ka tafi da wuri. Ka zo da wuri kuma za ka tafi da wuri. Yanzu gobe zan zo da su da sosai mu kai kamar karfe 3 dare. Au sai ki yadda an kai karfe 3 dare ana. Kai me zai hana?
yawa sannun ku dai. Yawa sannu. Ya aikin naku. A haufa. To, lafiya madalla. madalla Makasudin zuwa na ranku ya daɗe. eh Ni wannan gara ɓasa tun da aka fara ta ban sanya take ba. hakan To, amma da ema ije kwar gida na ga irin roman da ake samu. To, shi ne ni ma ban yi ƙasa a gwiwa ba na zo da wuri. Ni ma dan na tsinci kana cikinta. to alhamdulillah Kuma irinmu ne ya kamata a ce an samu a cikin wannan tafiya. Waɗanda in an nemi kuɗi ba za a rasa. Kansila ne ni. Wani rabin ne. Allah sarki Allah sarki. to sai Ya yi maka bayanin duk abin da yake tafiya. Ya yi min bayani. To, kuɗi ne idan ka bayar za a rubanya maka. Allah sarki. Duk abin da ka bayar za a ƙara ma mai ɗoriya kenan. kuma ita tsari na wannan gara ba sa Kai! kana ji ko wani Haka ne. idan ka bada 100,000 To, yau to in Allah ya kai mu bayan sati ɗaya za ka dawo ka karɓi naira 200,000 to. shine tsarin yanda abin yake Allah sarki. It's true. yes Allah sarki. to yanzu abin da ya kamata a yi shine To. ka gaya mana ya sunanka What is my name? ko What is my name? My name is Honorable Daushe Shaibu. to Take. Ka rubuta ko? Honorable Daushe Shaibu. na rubuta Ka rubuta ko? To, magana ta ranku ya gaba daɗe. To, shine tambaya ka zo yi ko kuma a ka taho da kuɗinka ne. ranka ya daɗe. Idan tambaya na zo, ai wakili zan turo. Tunda ina da ɗan kore. Amma tunda na zo da kaina, to so nake na shigo cikin garaba sanni ba. to yanzu nawa ka zo da shi Na zo da kuɗi. ya kai Kuma 200,000 na zo da to bari. to a yanzu abin da ya rage maka ana za ka samu nan Ana zan ɗora hannu na koko? ba nan ba nan To. nan ka sayani kenan Eh, shaida cewa kai ka bada wannan kuɗi Shi ga za ka- suna na ai. ga sunan ka ga sayani To, ga na sa. yawwa Na to sa. alhamdulillah to duk abin da za a yi Kai! sai ramu ka ɗauka. ina kuɗin suke Na zo da su. to Na zo da su. kawo Kuma ranku ya daɗe zan ba ku shawara. Wannan harka taku, idan kuka ce za ku yi ta da masu 1,000, 2,000, Eh. to ba za ku tara kuɗi ba. Shi kamar ma ba wani kuɗin kirki yake da shi ba. Amma za a kawo 100,000 ko 50,000 ko 500,000 to kaga tafiyar da ke kyau. sun cika yawwa yanzu abin da ya rage honorable shi za ka tashi yanzu za a maka hoto ma'ana passport ke Kuma in kun tashi banda Allah ku banda sabbi. ba ba kika da Ba ni ina son sabon kuɗi. yawwa To, saboda za a manna hoton a jikin wannan form din naka to, shaida cewa ka biya to. Gyara, Ina gyara. zuwa zan gyara. Zan gyara. Ana so kuma za ka ɗan yi murmushi. Ye? Murmushi. To. a'a ba haka ba Ai kai nake dariya Ka din. ɗan saki fuska. Yawa. Silent space. Space. Yes. yawwa Hoto na ya ɗauku. to alhamdulillah Ya ɗauku. yawwa In an yi dai alfarma ɗaya dan Allah an tashi ban a ba sabon kuɗi. karka damu To. yanzu abin da za mu saka hotonka a cikin wannan kwamfuta za mu tura can Abuja daga inda aka turo mu can za su ga abin da ka bayar da kuma abin da za kuma mu tura musu ta kwamfuta To. duk za su ga abin da ka bayar Unguwar mu gidan luri. ko Ka rubuta unguwar mu. kakka damu Gidan luri za ka sa. ai abin da mu Gidan luri sunan unguwar mu kenan. to shikenan Saboda kar a zo tunda sunan namu akwai mai irin suna Eh, na za a rubuta. a nan tsangayar ma. Ba matsala, ba Sai ka matsala. sa gidan luri. Ba komai, ai komai ya shiga. Ba ka da matsala yanzu, Allah ba mu alheri. duk akwai an wannan Ba komai. sai nan da bayan sati daya wani rabu Na to
Ka na gode na. Bayan sati daya kamar iwar haka. Karfe nawa yanzu? Kaga yanzu muna karfe 8. Da daddare ai ka san saboda za a yi sallama sai ka zo da asuba kamar karfe 7. Yawwa sirri ka san mun fi son abin da sirri ne ba ma son kowa mutane sai tunda ku manya na ku daban ne ai an riga. Ai na sani ranka ya dade. Allah ya taimake ku akan aikin ku. Amin. Na gode. Mun gode. To na gode. Mun gode yawa. Na gode. Sai an jima. Na gode. Sai an jima na bar ku lafiya. Ba matsala. Allah ya saka dalhi. Amin. Na bar ku lafiya. Yawa. An da rubuta komai da komai. Komai ya shiga. To na gode. Na gode. Next. Wa alaikum salam. Rufe ta da kyau. Yarinya ta mutu ki zauna. Can. Wani cewa an kulle kofa. Aka ce wata babuwa. Banda abinki harka ta kuɗi kuma a buɗe kuɗi a wangala kuɗi yayi tsaraici ne ana buɗe shi ne. A to rabu da ita. Yanzu wai ya na kin zo yanzu. Albishir na zo. To ina jinki. Da sabon liman. Da matarsa. Da matan Alhaji Tuliki. Gobe za su zo su kawo nasu gaura basa. To ai ke banda abinki. Wannan wata sa'a kika daɗa samu. Percentage ɗinki ya ƙaru. Allah. Da allowance akai. Irin wannan ƙoƙari da kike in ba a yi miki ba. Ai ba abin nan. Dole ya miki ƙari. Godiya mai dama. Miki ƙari. Yaushe ne ma ɗaukaki? Jibi ne ko? To zai miki ƙari. Ai dole ya ƙara miki. Sai ku. Godiya mai dama. Sai godiya mai dama. Ina son in mun yi gaba to mu baya. Bare. Ko ba gaskiya ba. Kullum muna harkokin nan. Kar kuma manta da 'yan sanda. Mu daina manta da 'yan sanda, al'amarin 'yan sanda ba. Jama'a sukan je su kai korafi ko a kanka ko a kanka ko a kaina ba za a masa liman ba. Ko ba gaskiya ba kai. Tun ba sa yarda fa. Idan mun muka gari ba a dan wani abubuwa to fitar sai dai mu Balaki Mariya a wurin nan kai an yi sako da wurin ciyama haka ne kuma daga cikin gida kuma ka ciya ba haka ne kai kuma daga can jama'ar gari kuma ka ciya ba haka ne to kaga magana ta farko ke sai maganar abin da itara tunda kai mana zancen ne maganar aikin bawon an yi guda ɗaya daman hudu ne an yi guda ɗaya ragowar kudin guda uku na sasha a jihu na dan juya dan ina da bukatu ban gana su biyu abin da ya sa tunani a nan shi ne ka san akwai maganar kwangilar aikin gada ko maganar kwalbatuttuka kenan to abin da nan tunani hankali a nan ba gudu mara ke ne tunda dai ka ga misali ai ba mota ce take shigowa da kaya ba iyakaci mutane sai masu ɗauko taki akan jakuna to shi ne nace za a yi musu lambatu in aka kawo katako aka zuba sai a kawo ƙasa aka kurin sai a musu aka aka yi kamar wannan shawara ta yi kuma ni a shawara ta ma wannan ba bohol din da aka guda din ma an yi ganganci da Allah wallahi kamata yayi tun da Allah ya sa an yi wannan guda ɗaya to wanda rabu to mu za mu tura yara da daddare su lalata ɗaya shi kenan in suka lalata shi kai kuma sai ka turo mai gyara to masu gyaran sai su kwashe wannan injinan uku sai su je su sayar sai a saya shi kuma wannan ɗaya sai ku banne da shi to akwai yaro Litio kenan. Litio. Shugaban kafin. Lalle take kan wannan yaron yayi kokari. Har mutum ya sara a lokacin. Ya zuba da jini. Ya zuba da jini. Na Litio lokacin yakin neman zaɓe na mutum 13 isara da anda. Kaga mun yaba da aikin. Saboda haka. Shi sai mu haɗa shi da kallon. Ya rika tara boki. Yana ko naira 100 ake samu a kullum. Ya sa sai a bashi kan. Ya sa farashi ne kullun daidai. Huta ɗaya naira 10. Ko take guda naira 60. Da yawa. Mutanen da ko naira 100 ko. Baba! Gelu! Zo nan. Ke, basha nan gona. Ce dai lafiya. Lafiya ke.
a cikin ku wa aka abawa kuɗi na tun shekarun jiya bata faɗa min ba. Tabbe ku nake a? Ni ce. Kafin a ce komai ki shiga ki ɗauko min kuɗin. Gaskiya an samu matsala Alhaji. Lokacin da aka kawo kuɗin nan matar liman tana gidan nan. To shine take gaya min akwai wata garaɓasa da ake zubawa. Idan an zuba za a samu riba. Ni kuma sai na ɗauki kuɗin na bata. Garaɓasa kika ce fa? A nan gidan? Kai haƙuri insha Allah nan da kwana 2 kuɗin za su dawo har ribar ka. Shi ba ko? To zan zauna a gida ba inda zan je wallahi sai kin kawo kuɗin. Kuma ki tabbatar cewa jibi an kawo kuɗin nan. Idan jibin nan ta yi ba a kawo kuɗin nan ba, amarya zan kawo miki dokin kaddara ɗora ki a kai. Wallahi sai gidan ku zai kai. Garabasa, mai garabasa, mai garabasa, mai garabasa, mai garabasa, kayya mai garabasa, garabasa, mai garabasa, mai garabasa, mai garabasa, mai garabasa, wannan su ne 20 ɗin da kika bayar. Wannan ita ce riba. Wato haka mutanen nan suke bada kuɗi mu muke ganin su shashashai. Ke matar arziki ce. Wallahi na yarda ke ashin arziki ne da ke. Wai aikin fuladan noman ma. Ta fuladan noma. Amma ladan noman ka fara gani ai. Da Allah ke shigo. Me yake bata bakin ki? Me da damuwa? Tunda yanzu ga kuɗi, mu ma ai sai a ba mu je mu yi ko? A'a. Ba haka za a yi ba. Ke da ke zan je mahauta abbatuwa zan siyo muku kai na rago ku dafa ku yi farfesu idan da hali ma yin su muku daidai mutum yi zawo ba wai zawo bane wallahi ai wajen ku ƙara kumari ko ba haka bane tunda dai ku da mu arzikin da iya abin da kuka zo da shi kenan na gero ita ku ta zo da arzikin kuɗi to alhamdulillah ke na ki kasan sai mun je daki yawa salama idan gari Allah lafiya dai ko lafiya lau alaji to kayi bako yana nan kofar gida yana jiran ka bako idan gari talaka ne ko mai kudi a'a ba dai a faɗa ba ka san kowa to kaga ka ce masa jira na ina zuwa ina gani da iyali yadda za a yi ta so ka ci kan zancen nan ina zuwa ya Kazan ina raji na'am wato sai yanzu na riziki fahimta ashe talakawan garin nan haka suke kwasa gara basa inda a ce na gane tun ba yanzu ba a da na yi sai ranka daɗe in son samu na ne tafi hakimin gangare da kuɗi Allah wallahi ina kuke gamu in dare da lafiya in dare da lafiya irin wannan zubin ka zuba ka kwasa ni fa duk amma na mallaka yanzu zan daddake su in zuba dan su zo da yawa to ranka ya dade ni filaye na liman filaye na gangari da kana sa kasuwa kai ranka ya dade ban faɗa maka ba a gidan da nake ciki ma na sa shi a kasuwa to a bar wannan gara ba sa a bari ina mai gari liman alhaji inda Allah labe zai yadda akwai kuɗi da aka bada na zakka to kafin a raba ma jama'a sai an fara tura su a hankali su shige in sun fito sai in ware na zakka in ba jama'a ka gani ma na karu to ranka dade wannan abu ai ba wani abu bane ba abu bane ma ai wannan kuɗi ka raba biyu ai an gama daya akai ba wa mutane zakka kashi daya ka zuba a jihunka kashi biyun nan ka damu da su kai kuma ka san dai ba zan ai ba tashin ku zan ba nace in nace haka ne haka zancen yake haka zancen yake saboda Allah ai yawa wannan
zo Umaru Isubu Umaru ne ai kanan ne kai ma dauki a zo na zo dauki karamai kai baka da hankali ne daga tayi sai ka wuce ai ka san uban su talaka ne ba su iya cin waina ba Allah bari in sa to sa nan Alima shirin a madraki na yi Alima ya za ka mana gajala saboda Allah haba ka ɗebi taushe ka zuwa kubewa ai na gaya maka shekaran jiya na ma haka mafarki to banda abin kama in ka gaya masa sunan garin kuma menene mu ba ɓauyayyin gari ne ba garin mu mutanen baga ne daga baga kuma sai ka ce ina ne doron baga sai ka ce ina ne ashaka daga ashaka kuma ka ce ina ne bajoga daga bajoga kuma sai ka ce kana son ka tafi damasak daga damasak kuma ba inda za ka ɗora sai dutsen alaji daga dutsen alaji sai dutsen wai yani mu mutanen ka ne ba alheri ne sa ya ina albishir alƙodu kun san daga ina nake ban sani ba daga fadar mai gari nake to ne ba ta tashi ne ne tashi ta samu dai alhaba mai gari ya ce mun sun ji daɗin wannan garabasa da ake a garin nan dan girman Allah talakawa gashi nan kowa sai wa da aiki da kuɗi wanda muka dan sallama din nan ko wallahi tallahi mai gari wannan alhaji tudike sun ce za su ɗebo kuɗi za su ɗebo kuɗaɗe su zo su zuba haka ne mai nauyi Allah kuwa to abin da nake so da ku suna zuwa tun da suka yi mana wannan magana idan su idan kuɗi kai a daya sun ce mu same su karfe 2 dare a fadar gari to ka san me zabi idan wannan abu ya samu warewa zamu saboda idan muka tsaya a garin wace irin da ba gadi na wajen kai sami ne